tsakanin G-Fresh da kuma DJAB da kuma dazeel, wanne ne fi iya waka kuma wanne ne fi iya turanci a cikin waƙar shi, kuma wanne ne fi tura kalamai masu amfani a cikin waƙar shi. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Idan yau ne farkon shigo ka wannan jiha ta Arewa don Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Mun gode. Kamar da muka muku bayani a baya, tsakanin G-Fresh da kuma DJAB da kuma dazeel, wanne ne fi iya waka? Wanne ne fi iya waka ta faɗakarwa, kuma wanne ne fi tura sako a cikin waka shi, kuma wanne ne fi iya turanci? Idan muku manta ba, a can shekara ɗaya baya za mu ce wani ɗan ƙaramin rikici ya tashi tsakanin DJAB da kuma G-Fresh akan wata waka da suka yi Kannywood California. A gaskiya rikicin nan ya ɗan daɗe ana ta fama, wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza. A cikin manyan mawaƙan dai sun yi rigima dai sosai gaskiya akan wannan abu, saboda sun tura habaici ko ya tura wani habaici, saboda a time din ma idan wannan ya yi waka shi wannan tunanin da shi ake idan an yi habaici a waka. To a nan dai aka ta yin haka har kuma ya zo ya daidaito. Shi G-Fresh ya ce idan DJAB yana ganin zai ja da shi, to ya zo a ajiye musu beat ko ba ya hau na minti daidai kuma ba tsayawa. A lokacin da aka wani abu yake cewa shi ba zai yi da shi ba, saboda shi karamin rap ne, har yanzu hauka yake a cikin waƙoƙin shi. Shi kuma dazeel, idan muka manta ba, shahararren mawaƙi ne kuma ina da kuɗi a cikin mawaƙan shi pop sosai. Kuma idan muka manta ba, shi dazeel abokin DJAB ne na kud da kud, kuma suna fitowa a cikin bidiyon waka sosai yadda mutum baya tsammani. Kuma a cikin wannan mawaka guda uku, G-Fresh, DJAB da kuma dazeel, wanne ne gwaninka, kuma wanne ne ifi birge ka a waka, kuma wanne ne ya iya salon waka sosai a cikin waƙoƙin shi? Idan ka zaɓi gwaninka a ciki, to za ka iya yi mana comment da gwaninka a ƙasan wannan bidiyo, watan comment da sunan wanda ka fi so a cikin wannan mawaƙa guda uku, da G-Fresh da DJAB da kuma dazeel. Idan yau ne farkon shigo ga cikin wannan tasha ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Mun gode, sai mu ƙara haɗuwa cikin wani sabon bidiyo.